الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. Assalamu alaikum jama'a, barkamu da walhaka. Ni ne naku Imran Hashir Dukeni da muka kawo muku shirin As-Sahwa. Yau za mu yi magana game da cikin abubuwan da ke damunmu ko kuwa ke ci mana tuwo a ƙwarya cikin zangonninmu, shi ne tarbiyyar yara. Wasu sun ce kamar idan kaga gari ya yi kyau, gida ya yi kyau kenan. Idan kaga gari bai yi kyau ba, gida ne bai yi kyau ba. Wato idan mutum na son ya sake gari ko kuwa ya bari gari ya yi kyau, ya sake gidan shi. Gida kuma duka ya tabbata ne kan tarbiyyar yara, yanda muke tarbiyyar da yaranmu cikin zangonninmu. Yau za mu duba tarbiyya cikin zangonninmu. Tarbiyya ta huskar musulunci, tarbiyya ta huskar malumman tarbiyyar yara. Ina da manya-manyan baki da za su taimake ni cikin bayani tarbiyyar yara yau. Saboda mun duba shi ta huska biyu. Mun duba shi ta huskar malumman musulunci, abinda suka fadi game da tarbiyya. Bayan wannan kuma muka duba shi wurin Larabawa sun ce mahdiyun, malumma kuma na duniya, yanda suka ce mutum zai yi yayi tarbiyyar yara yanda ya kamata, alabashi mu ci amfanin shi sosai sosai, sa'annan kuma zangonnin mu kuma su ci amfanin shi. Wanda za su taimake mu fira yau shine babban malamin nan da yi karatu daga Najeriya ko daga Sudan, Malam Ibrahim Badamasi Al-Abbasi. Wanzar Al-Abbasi kana cikin Abbasiyun kenan ko? Malam sanda zuwa. Wanda kuma za ta taimake mu cikin bayani ita ne malaman nan da kowa ya santa, idan kana jin radio ka ji ta sosai sosai. Malaman nan kuma gashi tana walkiya sosai sosai. Ina magana malaman nan da ta karantar da ni ma, ina batu Madam Nasiba. Madam Nasiba sanda zuwa. Sannuka dai. Sannunku da zuwa. Sannuka dai. Madam Nasiba ya ke walkiya gani. Alhamdulillah, mun gode ma Allah. Fine fine fine. Madam Malam da Madam, muna son mu yi batun tarbiyyar yara yau. Dan fara da Madam, saboda Madam tana da ibra sosai cikin batun yara. Madam, in aka ce tarbiyyar yara, in aka ce yaro, menene yaro, wane ne yaro? Bada uzu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. In an ce yaro, United Nations tare da other organizations kamar International Labour Organization sun ba da definition yaro. Wai yaro ne wanda aka haife shi har zuwa lokacin da zai kai 18, before the age of 18, har kasa duka ya zama yaro. Wato tun da aka haife mutum har ya kai shekaru 18, goma sha takwas kenan, ya zama yaro kenan. Kuma wasu kuma sun kakkara wani explanation da zai support definition na. Okay. Wai yaro ne wanda bai da incin kanshi. Okay. Wanda major decisions bai yayi ma kanshi, sai an yi mishi. Okay. Mai tankan bai zama cikakke mai cikakke hankali. To inda aka nan ne, wato idan mutum ko da ka ci shekaru 40, inda ba kai da kanka ba kai ke yi ma kanka decisions ba, lokacin ka zama yaro kenan. To halinka zai kama da yaro. Okay. Amma age wise dai, tun lokacin da aka haife ka har zuwa shekara 18 shine yaro. Jama'a, mun announce WhatsApp line mu da sauri, saboda yau WhatsApp mu nan numbers na kuka saba aikowa, kuka saba turowa na WhatsApp yana nan. Sannan kuma mun kara sabon number kuma na WhatsApp kuma kai shine 050-56-94-258. Kokuwa number na kasan muna karban WhatsApp da shi tun da kaya ka aiko wannan da muke batun shi 054 nan. Wannan kuma ka aiko duka mun karanta in Allah ya yarda.
Malam ka dace da tarifin da ta bayar game da yaro nan. Bayan ka ta dace, inda ka dace kuma in aka ce tarbiya cikin musulunci, menene tarbiya cikin musulunci? To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Kubada assalamu alaikum. Dangane da abin da ne malama take faɗa da yaro, babu shakka malaman tarbiya na addinin musulunci sun yi ta'arifin me ake ce ma yaro. Ya kusa da ya zamo ɗaya, ya kusa kuma da ɗan samu ɗan bambanci kaɗan. Bambancin da za a samu shi ne, shi musulunci abin da yake ɗauka yaro shi ne, akwai lokacin da za a duba da shekaru, akwai lokacin da ba za a duba da shekaru ba. Za mu ɗauke shi abin da ake ce ma yaro shi ne, wato wanda aka haife shi zuwa balagansa. Shi kuma balaga suna itibari da hadisin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa, hadisin Abbas, lokacin da aka gidda shi akan za a je gazawa, sai bai kai shekara 17 ba, yana 14, sai manzo Allah ya ce a bar shi saboda babu takallifi akansa. Sai suka diba, sai da ya kai 17, sannan sai ya ce aji. To kenan, idan yaro ya, idan aka haifi ɗa ya kai shekara 17, wato za a tashi daga yaro, saboda mi takalifi zai hau kansa, abinda ke saman mahaifinshi zai koma samansa ko ummansa, na umarnin Allah subhanahu wataala. Wato kenan, sai mu ɗauki abinda ake ce ma yaro shi ne wanda aka haifa zuwa balagansa. To muka ce zuwa balaga zai yiwu tunda jinsi biyu muke da shi, namiji da mace. Akwai mace balaganta, akwai kuma balagan namiji. Sai mu ɗauki alaman balagan in ya haifa, kamar ita ya mace idan ta fara wato ganin mamuna sun fito mata, ko ta ga gashi ya fito mata a hamutanta ko amara, wanda sun yi masharika da namiji, shi ma in ya ga haka, sannan kuma ya bai san mai in ta ga tana haida, wannan shi ne. Ko kuma a ɗauki alaman da tana iya haɗa kowa da kowa, namiji da mace, shi ne mafarki kamar shi ga namiji. Wannan shi ne ake ce mai daga lokacin ba yaro ba ne, saboda ni ya ansa sunan mukallafi. Sai dai kuma idan muka ɗauka kuma muka aje wannan munazana na addini, muka ɗauki kuma tarbiyyata al'alami, wato a ma'asara abin da ake ce ma yaro, har yanzu ɗafin zai ɗauke shi kamar abin da ta faɗa, lokacin da zai kai yana iya ɗaukan nauyin kansa ba ana ɗaukan nauyin shi ba. To yanzu in aka ce tarbiyyan yaro, shin yaro akwai wani haƙƙi kan yaro, kan uba game da yaro, ko kuwa akwai haƙƙin yaro kan uba, ko kuwa akwai yaro haƙƙin uba kan yaro? Yawa, na'am. Idan na fahimci haka, na farko ɓangaren abin da ake ce ma tarbiyya da yake babu ne mai faɗin gaske. Idan muka duba ita tarbiyya kamar wani tattali ne, reno, hankali da ruhi da jiki. Shi ake kira mana tattalin hankalin yaro da ruhinsa da jigangan jikinsa. Wannan shi ne za mu ɗauke shi a matsayin tarbiyya. To da yake kamar na fahimci tambayan biyu, kana son menene haƙƙin ɗa akan uba, menene haƙƙin uba akan, wanda yana ɗaya daga cikin tarbiyya. Kamar yadda muka sani, addinin musulunci ɗa yana da haƙƙi a wurin mahaifinsa. Wa'insu malamai sun takaita haƙƙin zuwa gidaje kamar haka. Na farko, sama masa mahaifiya wato kyakkyawa, wato mai ɗabi'u kyakkyawa, yadda take da tarbiyya na addinin musulunci. Wato cikin haƙƙin yaro kan uba ya kamata mamanta ko ta zama mai kyau, ko ta zama tagari. Tagari mai kyau ɗin da yake bi tagari. Okay. Uwan ta zama mace tagari, haƙƙin yaro ne na farko kenan. Na biyu fa? Na biyu kuma, yes, in aka sai hanyar da za a bi, a bi hanya ta gari wurin samun yaron. Hanya ta gari shi ne a fara tarbiyya wurin neman yaron. A musulunci ya sa ƙa'idodi, in ka nemo mace ka samu mace, kuma ka kula da haƙƙinta. Sannan kuma bayan ka kula da haƙƙinta, ka yi mu'amala da ita yadda addini ya tsara, duk haƙƙin yaron ne. Don in ba ka yi haka ba, in aka same shi cikin wani hali mara kyau, to za ku ga halin auren yaro. Wato na biyu, kula da ita maman nan kuma shi ma yana cikin haƙƙin yaro. Na uku fa ma. Sannan na uku, idan aka samu yaron, wato ya an samu cikinsa, duk ya shiga cikin kula da shi, aka haife shi, ka yi masa suna, wato ka samu masa suna mai kyau, wanda addini ya yarda da shi, yana daga cikin haƙƙinsa. In ka sa masa suna mai kyau, kuma idan an yi sati, ka masa yanka, wato ka ɗauki dabban da ake kira aƙiƙa, ka yi masa yanka, yana daga cikin haƙƙinsa. Sannan kuma ka ɗauki ciyar da shi da shayar da shi abin da ya shafi mu'amala kharijiyya, mu'amala na waje, wanda duk za ka ɗauki nauyin da ummansa da shi, da ciyar da shi, da shayar da shi, har ya kai wannan lokacin da ya zama mukallafi. Ka ba shi tarbiyya na addini, ka kula da hankalinsa, ka kula da jikinsa, ka kula da kuma
ainihin wato ruhinsa. Ngode ma. Har zuwa. Madam, malam ya gaya muna cikin a musulunce menene ainihin abin da ya kamata uba ya yi ma yaro. Mun duba tun lokacin da ya kamata a doki man shi ma make sure kuma mace ne mai kyau wana baka. Cikin ilimin ku kuma game da tarbiyyar yaro. Yanda yake fadin nan kuna da wani abu kamar haka ko dai? Na'am, muna da shi haka. Amma alhamdulillah musulunci ya fara tun lokacin da zaben mace ma. Wannan ya zama very very important domin daga bisa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi muna bayani kamar mace makaranta ne. Makarantar nan high school yana nan gine foundation she ya yi kyau. Aha. To wadannan foundation na in bai yi kyau ba in ka kawo shi ta bangaren psychology, child development, responsibility ko uba kan yaro. In wannan foundation nan da musulunci ya shimfida muna bai zaunu da kyau ba. To wadannan responsibility bai yi biyu. Kamar for example ana fadi wai responsibility uba ne ya make sure kamar yaro ya samu environment da ya zama stimulating komai na nan daidai. Wake cikin environment komai zai nan daidai in uwan ba ta daidai bai yi in ba su da wurin shelter wurin zama mai kyau bai. Kuma uwan da kanta in ba ta da fahimtar tarbiyyar yaro tun dokan ciki ma tun wurin za a fara taka kan hakkin yaro. Shi yasa bayan wannan har an same ya an haifi yaro uba yana yaro na da hakki kan uban shi ya ensure kamar ya provide for sustenance abinda yaro zai ci tufafin shi ya kuma ya make sure kamar shani kiwon lafiyar shi a gina shi yanda ya kamata. Bayan wannan kuma a bashi reno hankali ina gwada wannan religion na cikin addininsa culture me shi sa'ilin kuma moral values din shi abinda zai bambanta mutum gabarin dabba responsibility uban nan ne ya ensure. Kuma mun san kamar it takes two to tango uba ka dai bai iya yi wannan aiki she uwa ta karu. Uban kuma za ta iya ta yi wannan aiki fashe dai tana da wannan hikima da wannan renon da ita iyayenta suka yi mata sannan ta iya ta play complementary role da ya kamata uba ya samu. Banda wannan kuma uban kuma ya kamata ya make sure kamar inda zai sa yaro a yi mishi reno ya zama wurin da ya zama ingantaccen wuri ba bai exposing shi to social vices. Uban ya kamata ya kawo wannan duka haka nan ne. So na which means kamar unguwan nan da ya kamata yaro ya zauna kuma ya yi important ya yi very very important domin psychologist especially social psychologist suna da of the view kamar environment yaro ba shi isolated environment gida na affecting shi environment wajen shi na affect environment wajen shi yana tare da wanda yake school da yake makarantar da yake abotan da yake da shi wadannan duka yana zuwa ya affect yanda reno yaro yake. Shi yasa baka ce wai kai kana da ilimin renon yaro duka shi ka ce wai kai ka ba ya diyanka reno yanda ya kamata without consideration inda ka sa yaro. So misalin dai bayan gidanka ana sar da ganye example yayi yaro wurin ya kamata ka bar a bar sar da ganyen in dai baka da iko ka bar a bar sar da ganyen she ka cire yaron ka huwa babban magana kike fadi. But malam yanda kuka yi maganan ga in kuka duba kagan kaman abin da ya kamata ainihin babai ko kuwa ainihin iyaye su yi yayi yawa sosai sosai saboda ba wani abin da dai zaka ka tashi kwana daya ko kwana biyu kai wani in ka duba kuma bayanin nan da madam take fadi game da wuri mai kyau wurin kwanan shi unguwan da zai je mutanen da zai magana shi wanga dukan ka duwa zamanin ga duka kudi ne
so in ka duba irin wayanga abubuwa aifuwanka in yayi yawa kai kai alhamdulillah salatu wassalamu ala rasulillah dangane da wato abinda addini yake kallo dama ai muna magana akan reno shi da aka ce uba zai reno ai kaga akwai lokacin da renon zai fadada shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa kullukum ra'in wa kullukum mas'ula an ra'iyati dukkanin ku masu kiwo ne kuma kowannen ku abin tambaya ne akan kiwon sa wal imam ra'i ai ana yin shugaba wanda shi uban yake karkashin sa wani haƙin da shi uban ya kasa to dole ne wannan abin da ake kira hukuma gwamnati ta dauki wannan kinan gwamnati na ɗaya daga cikin masu tarbiyyan da za su shiga cikin haƙin iyaye su ma iyaye ne don haka kenan abin da shafi location wajen da yake zaune idan ba shi da ke wannan hukuma ne ya kamata ta kula da wannan dangane da abin da zai lalata tarbiyyar mushtame shi yasa kamar abin da misali wani abu kamar goma ana sa da ganye hukuma bai zo ya tayar da mutane ba tunda mu duka iyaye ne ya kamata mu duka mu shi yasa aka ce kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun 'an ra'iyati dukkaninku wato kullukum ra'i dukkaninku wato masu kiwo ne wa kullukum mas'ulun 'an ra'iyati in ka ga banna ai man ra'aminkum mun karan fili gairu bai zai illa sadi fa bilsani illa sadi fa kalbi fadalika adafu imana dan haka ba wai hukuma kadai za a bari ba dan an ga banna ta zo ta canza komo kan su'ali na da nace wai mun dawo wajen su'alinka wato at-takafur wato in muka duba abu ne mai fadi wanda malamai suka tattauna akai tun da kenan kudi zai doka sai ka samu gida da abinci da tufafin da zaka yi kudi zai doka domin akwai wani ka'idan da addini sharanta wanda ya kamata kuma kamar aqida ne ga musulmi ya kudarci cewa me wato shi musulmi abincinka da kake ci Allah yana kaddara maka shine tun yaro yana cikin mahaifin shi ba kokarin uban bane yake samar da shi eh shine ka'ida na addini da ya kamata mu fara kallo da ni da ni mahaifin da dan da zan haifa da matan duka Allah ne zai ce da mu sai dai ya sa sababu ne kai ya zama kai ne zaka bi sababu na samu wannan kai zai zama mafalin ta hannunka zai fito sai za yi ka ga kai kana talaka danka ya zama mai arziki ai ba naka bane ba kai ka bashi maganan ka ya yi ka ce ga mun kaka wato abinda nake nufi in muka diba duba da wannan nazarin an a duka abu gida biyu idan muka dauki abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu jahiliya suna yi da kuma abin da musulunci ya nasaba mana kafin jahiliya suna da tunanin in ka haifi ƴaƴa da yawa ba za ka yi dokan nauyin su ba don haka ya kamata kai tahdidin nasar abin da ake ce ma tahdidin nasar a yanzu ko ya tura a zamanin cikin a cikin family plan yadda ya kamata ƴaƴanka su yi yawa saboda kar a kasa dokan nauyin sai Allah ya raddin wannan abin da wata aya sai yake cewa suna kashe ƴaƴansu akan talauci ƴaƴan ne dogowa sai yake cewa nahnu narzuqukum wala taqtulu auladakum min lakin nahnu narzuqukum wa iyyahum kar ku kashe ƴaƴanku saboda tsoron talauci mu ne muke azurta ku ko iyayen da su to a karkashin wannan eh sai mu san kai ta saboda lokaci a karkashin wannan din sai mu fahimci ana diba da fikriya da biyu eh lalle zaka dibe yanayinka kaga ai musulunci ya ce ka aure mata daya in kana da iko kai biyu biyu aka ce kai uku kai hudu kai kaza to sai zan kudinka babu ba zai zama adala tsakani ba to sai ka tsaya ga daya to haka su ma ƴaƴan kaka baka da ikon ta kai tahdidin su don abin da zaka samu amma kana da tahdidin matanka saboda wato baka da hanya ka ce ka haifu kanka dan saboda kai ka wannan ba baka wannan daman baga addinin musulunci kai kayyadawa kanka abin da zaka haifa don ciyar da su sai dai ka roki Allah ka yi himma iya kokarinka na ganin ka doke nauyin su da kuma hanyoyin da Allah ya ce ka bi na sabab na sama musu madam maganin da malam ki faɗi wa shine kaman mutum ka haifu Allah ya duba wani abu kaman haka nan to kuma haka kuke tunani kaman adadin yaron yaran kai ina ya yayi affect yanda kake kai bayani batun duba yaran ka ga malam Imran abinda kenan ne ba Allah ya ce muna kaman kan mu ji tsoro saboda talauci mu kashe yara amma Qur'ani da kanshi kuma ya bar mun fahimci kam ka san wani aya na iya fassara wani aya wani hadisi ma kuma ya iya ya fassara wani aya Qur'ani da kanshi yana ce muna kaman mu yi hankali da wutan nan da zai zama mu kiyaye kanmu da iyalinmu gabarin shigan wuta wutan nan da kudhannas wal hijar alakanan ne ku wa alaikum nara wa kudu hannasu wal hijara alaiha malaikatu gilazun shida shi madam ke shi kin ka gani abin da kenan ne tun wurin reno mun san wannan
attitude nan ke sa ya zama muna yake ci muna tuwo a kwariya mu ce wai oh Allah ya ce wai kan mu ji soro she sa mu ita hayafa yanda muke so mu hayafa su muka kawo su duniya Allah zai duba su she mu daure hannunmu muna zaune wasu ma su ce wai wai oh annabi ya ce wai mu hayafa mu ci gagari ranan tashin kiyama zai zo yayi fariya da su she mu tambaye kanmu wani irin mutane annabi zai zo yayi fariya wadanda ba yi musu tarbiya ba su zama barayi ko dai yan sakawa ko dai wadanda za su zama threat to society wadannan ne annabi zai yayi fariya da su a'a wadannan da aka ba su tarbiya iyayensu ai ma tun farko ma annabi muna gaya muna kaman wanda yake da iko yayi aure komin yaya ka balaga kai girma in baka da iko annabi wai kai azu amma ka samu iko sannan me kai aure she sa starting ground nan kenan kaman kana da iko iko aure ai ba matan kawai ba tare da ababain da za ta zo da shi amma dan kina gudawa kaman adadin yara ina rage nauyinka na duban yaranka ko dai yara baiwa ne Allah da ke bayar yana arzukta wanda ya ga dama ba da wani hisabi ba amma Allah kuma ya ba mu responsibility ya ce mu ne mu will be accountable to ababen da ya ba mu accountability nan shine me ensuring kaman yaran da kansu kai musu tarbiya mai kyau ya so bayan ranka su iya su zama manya kwarai malam baka ganin kaman fahimtan ku malumma game da wayanga abubuwa yana cikin abubuwan da ke ci muna tuwo a kwariya cikin zangon nan alhamdulillah wato dangane da abin da kake faɗa ba wani safani ne aka samu ba don babu ma safani ai dama da manzo Allah ya ce ku yi aure ku hayyafa tazawwadul wulud fa inni mukasirin bikum al-ummi yawm al-qiyama ku yi aure mata masu haihuwa ni ina so in yi alfahari da yawan kuranta shalkiyama ai annabi zai alfahari da waɗanda suka raya addinin shi ne suka zama suka amfani kansu suka amfani society ba waɗanda suka kasance suna cutar da al'umma ba ko suka bar addininsu ba amma sai dai dama abin da ake tahadi maganar matsalan tahadi na san cewa kai ka kayyade makanka wannan shi ne abin da Allah ne zai bai babu wanda ya sai kayyade sai dai dambar abin da take faɗa a ka ce wai kai haka tunda Allah ya ce zai baka shi arziki ya baka sai ka ce kai haka a to ai yana cikin ba'an da aka ce in baka da makarkai da ka ka samu ba'a na farko yanzu ga aure ne baka da mallan na ga mun sai nan ga saboda mu je mu yi tallace jama'a mun sai nan ga mu je mu yi tallace cikin minti daya biyu mu komo assalamu alaikum الله أكبر الله